To assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa Yayya TV. Kamar yadda kuka sani, bidiyon mu ne yau zai yi magana ne akan yadda zaka saita passport naka na wifi, ko kuma yadda zaka sa passport a wifi ka. To ba tare da bata lokaci ba, bari mu je kan bidiyo namu. Da farko, kamar yadda kuke gani haka dai, zamu sauke wayan mu haka. Idan muka sauke, zamu duba gashi nan, zamu kalla hotspot. In muna muka duba gashi nan wannan alama, sai mu danna mu shiga kai. Idan har muka danna muka shiga kai, gashi nan wifi hotspot zai nuna mana. Idan muka shiga, to anan zamu kalla hotspot name, security, hotspot passport, gashi nan dai zamu kalla da yawa. To mu zamu zaɓi hotspot passport wannan. Idan muka shiga, gashi nan kuna gani, zaka iya sa passport, zaka iya sa guda, zaka iya sa guda 8, amma ba rai ka sa kasa da 8 ba. In sama da 8 ne zai ɗauka ko nawa ne, amma ba rai ɗauka kasa da 8 ba. Shi dokan wifi haka yake, shi dokan shi zaka iya sa sama da 8, amma ba za ka iya sa kasa da 8 ba. Dokan passport na wifi kenan, haka yake. Ya kyau.